Ai gidana dai a jihar Kano ko me aka ce ko akan wayan ne fa na yi shi. To na san Ganduje bai sa a rushe min gida ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu, barkanku da zuwa tashar ɗan Isa 91. A ci gaba da dambarwar da ake tsakanin gwamnatin jihar Kano da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. A karan farko Dauda Kahutu Rarara ɗin ya fito ya ƙara bayani dangane da maganar da ake ta rushe gidansa, inda yake cewa babu wanda ya ce zai rushe mai gida, sannan kuma ya ce gidansa ko akan wutan nefa ya yi, ya san cewa Ganduje ba zai rushe masa ba. Sannan kuma ya ce shi ne ya sha wahala sosai a zamanin tazarce ɗin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi sadaukar da rayuwarsa a kan shi, ya yi duk abin da ya dace. Sannan cewa maganar ya yi APC a jihar Kano ya ce ba zai yi ba, don ya ba da ƙwararan hujjojinsa, inda ya ƙara da cewa An mai girma shugaban ƙasa shi kawo magana sak, kuma da yawa sak nan ta kawo mana sakarkaru da yawa. To kaga saboda haka a wannan gabar ya kamata mu duba mu ga menene ya dace, me kuma ya cancanta a yi. Duk wanda ya cancanta, ina bin Asuwaju saboda dalilai da yawa waɗanda ya yi abubuwa da yawa waɗanda an gani, waɗanda kuma muna sa rai idan ya ci zaɓe zai yi abubuwan da suka fi wanda ya baya. To duk wanda zan ɗauka zan ɗaukai saboda dalilan da zan tallata shi. Shi yasa ake cewa ni in zan yi za a sani, in ba zan yi ba za a sani ba. In ba zan yi ba za a sani. Saboda dole in da zan yi zan tallata. To wannan tallan wanda zan tallata dole yana da hujjoji na tallatawa ne a matsayin ɗan takara ta. Kano tana da buƙatar ɗan takara wanda zai tsaya da ƙafa. yawwa Malam Dauda Kahutu Rarara, ya batun maganar ka na cewa kana cin mutuncin gwamnoni idan suka zo sauka, sannan cewa wannan waka da kai ta lema ta sha kwaya ka ci mutuncin Abdullahi Umar Ganduje, me zaka ce game da wannan? Shiftin gizo ne, maganganu ne na ni mutumin karkara ne, bana raba kaina da ƙauye saboda ni na yi zaman karkara. Saboda haka Hausa ta tana bambanta da mutane da yawa. Sadaka wani zuban ne magana ana cewa zambo, wani ce zauranci, wani ce to kuma da ita waka siyasa duk lokacin da zaka bada sako a siyasa sai ka dau hankalin mutane. To maganganun da mutum da bai fahimta ba zai tsaya tambaya akai, ya fi tsayawa akan shi ya ji me ake nufi. Amma duk wanda zaka ji ya ce rarara ya ce kaza ko rarara ya ci ko ya zage ni, Hausa ta ce wani zuban ba a fahimta. In ne magana wani ba zai fahimci abin da ke cewa ba, sai ya ce a ai wannan wani ya zagawa. Saboda ita waka siyasa musamman ni irin tawa, tunda ni darar siyasar nake yi, ni ba wani wakar fim nake ko wata waka, a'a ina wakar yabo ko waka faɗakarwa. Amma a wannan gabar na fi yin wakar siyasa direct, ko kuma an fi sani na da wakar siyasa. Saboda ita wakar siyasa kowa da kani zaka ma, in dai ka faɗa abin da wani bai fahimta ba, to kawai ya zama zargin zambo aka mun, ko habaici aka mun, ko zauranci aka mun. To wannan ba za ka raba jita-jita da wannan ba. Amma dai wallahi da wannan masu shaci faɗin mai girma Ali Ibrahim Shekarau, lokacin da naka zo ni bai ma sanni sosai ba, amma dai Allah ya sa na masa waƙoƙi guda 2 ko 3 sun yi tasiri. Alhamdulillah da aka zo aka ja layi, kaga layin mai gidana zan bi, har muka dawo gurin Kwankwaso, har muka dawo gurin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Muna tare da Ganduje, kuma har gobe ni na tare da Ganduje, sai dai in shi da ya ce baya da buƙatar tarayya. Malam Dauda Kahutu Rarara, mutane da dama suna ganin cewa alaƙar ku ta yi tsami da gwamna Abdullahi Umar Ganduje, duk da yanayin cewa yaransa suna ma comment a Facebook suna caccaka kai, alaƙar ku take da shi, da kai da shi Abdullahi Umar To ni Ganduje? dai alaƙar mu wadda muke da ita tana nan. Saboda ka san akwai shedanci a cikin hidimar siyasa, wani sai munafunci zai ci abinci. Yanzu nake gaya maka mawaƙa guda 2 sun haɗa kai, ko kuma suna mitin, ko kuma suna tattaunawa. Ina rarara yake da fili ko yake da gida a cikin Kano, a je a ce ma gwamna ya kwace gidan nan, ko ya kwace filin nan, ko ya rushe. Ka gane? To kaga wannan ya kace shedanci ne. Saboda haka ni alaƙa ta da mai girma gwamna tana nan, kuma daman ko ina cikin Kano ko bana nan, sai in shekara ko in wata 6 ban haɗu da gwamna ba. Amma dai muna ma juna fatan alkhairi, wanda wannan gabar mun yi, na ce ni ba zan yi, mun zauna da shi, na ce ya ce in yi ɗan takarar shi, na ce ba zan yi ba. Ya ce me yasa, na ce kai me yasa kake yin shi. Bai gaya min hujjar shi ba, ni ban gaya mai tawa ba.
ya ce dan me ba zan ji ba, ce kai dan me kace za ka yi, da ya gaya mun tashi ne mai ga mai tawa. To haka dai muka tsaya, amma da ni alaka ta da shi ba ta canza ba, kuma ko a yanzu da ake cewa mun samu matsala har wasu ke cewa wai gwamna zai rushe min gida, to gwamna ya rushe min gida saboda me? Yauwa mun ji wannan. Sannan akwai wani abu da ya faru inda aka ga cewa kamar kana so kai angulu da kan zabo, inda Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauko Nasir Yusuf Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamna, sai aka ga ka juya masa baya ka koma kana yin shi a ban sharaɗa, ma'ana opposition party kenan. Me za ka ce dangane da wannan angulu da kan zaben da ka yi a jihar Kano? Wannan ma kyakkyawar alaƙa ce? Ai ka gani ma inda za a min adalci a wannan gabar, nawa ma ya kamata a bi. Ni dan takarar tawa, tunda ka gani na goyi bayan Ganduje, na ƙara goyon bayan Ganduje. Yanzu ya kamata tunda duk abin nan ɗaya muke yi da shi, taimake ni ne in taimake ka bakin gwargwado, saboda ba alfahari nake ba. Duk wani wanda zai ma Ganduje wahala, ko shi na fi shi wahala akan takarar shi. Rayuwa ta da rayuwar iyali na gaba ɗaya, in baka manta ba da aka ce kafin a sa 'yan konkulusu an fara ƙona gidana a cikin jihar Kano, kafin a sa 'yan konkulusu an fara ƙona ofis ɗina. Duk me aka cewa da Allah ya kiyaye, duk wannan bai dame ni ba, dan yanzu an ce wa za a rushe min gida ba wannan bane, saboda in na duba wancan me aka ce wancan rigimar da na shigo na fito nan gurin, ai wannan nafila ce, wannan magana ake me aka ce tsakanin da uba. Amma dai duk wanda yake waka ko yake taimaki Ganduje ko ya wani kokari, idan ka cire Murtala Silan Garo shine yayana kawai, amma wallahi sun matallahi ba wanda ya wahalar da ni a cikin tsarin Ganduje. To zan Ganduje ce zai rushe min gida, ya san inda zai gina min wani. To duk magana ce ta banza, wannan ya ce an rushe Marara gida, wani ya ce an ce gobe za a rushe, an ce kaza, babu. Yawwa muna son ƙarin bayani dangane da mutanen da suke yada jita-jitan cewar gidanka ya biyo ta hanyar ruwa, ko kuma a ce ta magudanan ruwa kenan, don haka gwamnati take cewa za ta iya rushewa. Me za ka ce dangane da wannan cece-kucen da ake shi ma a kansa? Ai gidana dai a jihar Kano, ko me aka ce ko akan wayan ne fa na yi shi, to na san Ganduje bai sa a rushe min gida ba. Saboda haka ni ban fi karfin doka ba, ban fi karfin a ce in mutum bai daidai ba a mai gyara, amma dai wannan gidan ba ni na gina ba, gwamna ne wanda yake ci lokacin ya gina wannan gidan da ake cewa za a rushe din. Gwamna ne gina da kanshi wannan gidan da ke ciki, ni ma da na zo kawai dan renovating ne na gyara na shiga. Saboda haka ina ganin gwamna kuma ba zai gina abu gwamna ya zo ya ce wannan ginin bai yi ba, ko an yi akan ruwa, saboda duk wanda gwamna yake sawa aiki wancan irin su ne da yau nan wanda suke ba da takarda, suke ba da approval da komai a wannan. Wannan gwamnan ne ya gina gidan naka da kake magana a kansa? Gidan da ake magana tun zamanin Oneya aka gina gidan. Kaku tun zamanin Oneya aka gina. Saboda haka ni ma da na zo haka na saya, na dan gyaggyara, na dan ɗaura bene, na dan yi yan matattakalar da zan rika hawa ina dan kwanciya. Saboda haka idan gwamna ya zo ya ce wannan gidan na Rarara bai zauna daidai ba, Ganduje zai ce wannan gidan na Rarara akan me aka ce akan ruwa yake, iyalai na duka fitowa za su zo su kunna sai to baba ina za mu je yanzu, in ya rushe shi zai kai su, saboda kawai jikokin shi ne. Saboda haka magana ba wannan ina ƙara gaya maka ne saboda mutane da yawa suna kira na wai Allah ya sanya alkhairi an rushe gidanka, na ce wallahi a ba wanda ya rushe min gida, kuma ni na san Ganduje ko bana nan ba zai rushe min ba. Ne ya ce a can baya sarkin gwamna ya rushe min guri, amma dai ba gidana bane, ya rushe min guri wanda nake ginawa dan ina yin dan gurin kwallo da jim haka da dan wani guri, dan dai gurin neman abinci ne haka na dan hada ina yi, ya turo aka rushe, wanda raina ya ɓaci sosai, har abin da ce a cikin abin da in an bani hakuri nake faɗa har da shi, wanda shi sulkin gwamna ne, ya kamata in ci arzikin abu daya kafin ya rushe gidan da awa daya ko awa biyu. Na kira shi a waya na ce an gaya min ka bada approval za a je a rushe gidana, da gaske ne da gini na kenan? Ya ce a'a ba haka bane. Na ce da Allah in haka ne ka bani dama in rushe da kaina, da ka rushe min ka karya min mutunci na. Amma duk da haka ya je ya rushe, amma da aka yi magana da duk wannan turawa zai ce ai hakuri. Na ga Murtala ce to kai hakuri, wannan ba a daidai ba, amma dai in Allah yadda za a dauki mataki. To na hakura. Wannan hujjojin da ya bayar da kuma wayanda suka zo suka yi me ka kukkulla abubuwan dan ban sani ba ko kila a cikin mawakan ne aka yi wannan, saboda wannan karan na gaya maka
ina ga maka wai ka nuna me aka ka duba yanayin namu yanzu mawaki na takara amma mawaka suna sa shi dan fim yana takara yan fim suna